Allah ya kawo ranar bikin nan kun samu ganin Umar Faruk. Amin barka da mun Allah da ranar nan. Kai abokina. Nura ai wannan albishir zaka mun. Kutumu durin wannan. Me yasa rikici tana fice wasu suna kokarin taro da ita. Kuna ga kun gudu za ku tsere mini ne? Rikicin so. Na san na yi laifi larai. Ka ki haƙuri ki ya domin ba zan sake ba. Allah sarkin yarinya mai hankali. Ka Allah ya nuna min wannan ranar da ba zai haƙuri yana. Dunga! Na mai gida. Tun ɗazu ba ta ce za ta zo har yanzu ba ta zo ba kuma ina bari da yin jira ta. Dole mu je mu taro su a hanya. Ya kamata ki bani dama in turo mahaifana su yi zancen aurenmu da ni. An iya baka dama. Shiryawa tare da bada umarni Abdulrahman dan Hajja. Rikicin so za ku iya samun mu a channel namu mai suna Yerimawa Ganye TV. Rikicin so yana nan tafi.